ya ba ta amsa kafin ta miƙe ta nufi banɗaki. Wanka ta yi dan ta fito bata gan shi ba, kaya ta sake ta yi sallah sannan ta kwanta kan gado. Ba ta fatan ta ƙara haɗuwa da Idrisa. Inuwar ma mai kama da Idrisa ba ta fatan sake gani don ya tsorata ta sosai, da haka dole ta yi taka tsantsan da shi. Da irin wannan tunanin bacci mara nauyi ya fara sace ta. Jina ta faɗa cike da farin ciki, murmushi kan leɓanta. Can cikin barcinta sama-sama ta ji ya ƙara daga wajen tsakar gida, zuciya na dukan uku. Jina ta fito daga cikin ɗaki a danganin me ke faruwa. Matan gidan ne ke ta kuka, maza kuwa na ƙoƙarin rarrashin su. Wasu ɗora hannu biyu suka yi a kai, wasu na girgiza kai irin na an ga abin alhini. Habi ta gani uwar gidan sirikinta kwance tana birgima a ƙasa, 'ya'yanta mata biyuwa suna rirriƙe ta. Kasa fahimtar komai ta yi, zuciyarta na bugawa kwarai. Neman Dauda ta fara yi kafin ta hange shi a kusan kofar ɗakin mamar shi, fuska a dame. Wayo ɗana, me yasa Allah bai ɗauke ni ba a maimakon sa? Wayo Idrisa na. Muryar Habi ke karaɗe ko ina da kukan rashin ɗanta. Nan Jina ta fahimci abin da ke faruwa, toshe bakinta ta yi da hannuwanta. Ta zauna dirshin a bisa wani benci da ke kusa da ita. Duk abin da ya yi mata ba za ta yi masa fatan mutuwa ba. Cikin zuciyarta ta ce, to me faru da shi? Da wahaicinta ta yi ganin Isa ya tunkari Dauda kamar wani mawuyin zaki. Kane Idrisa ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda shi ma ba su shiri ko kaɗan da Dauda, kuma ya girma Dauda da shekara 2. Kai ne ka kashe shi, na ga lokacin da ka fito daga ɗakin shi, kai ne ka kashe shi. Isa ke faɗan haka kafin ya kai ma Dauda wani ya mugun naushi a fuska, wanda ya sanadiyar faɗuwar Dauda a ƙasa. Da sauri Jina ta miƙe tsaye, hankalin kowa da kowa ya dawo kansu. Wani kawo da wani dan uwan Dauda suka yi saurin janye Isa. Ku kyale ni, sai na kashe shi kamar yadda ya kashe min dan uwa. Shi bai karasa maganar shi ba, ya yi saukar wani gigitaccen mari a kumcin shi na hagum. Da sauri ya dago ya ga mahaifinsa ne. Kada in ƙara jin wata magana makamanciyar irin wannan ta fito daga bakinka, dan iska kawai. Ta yaya zaka zargi dan uwanka da kashe dan uwan shi? Baka ji kunya ba? Mahaifin nasu ne yake faɗar haka a cikin fushi, hannunsa na rawa. Bai gama farfadowa daga jin mutuwar babban ɗan shi ba, yanzu kuma ga wannan abu da yake faruwa. Kai hakuri baba, zo ka zauna. Daga cikin 'ya'yansa ne ya faɗa, yana ƙoƙarin kwantarwa da baban nasa hankali. Babu wanda ya yarda da maganar da Isa ya faɗa, don sun san ƙiyar da yake yi wa Dauda komai zai iya ƙirƙira gadin ya cutar da shi. Kuma duk sun san alaƙar da ke tsakanin Idrisa da Isa, akwai abota mai ƙarfi bayan 'yan uwantaka ma, don haka komai zai iya cewa a game da mutuwar Idrisa. Alhali Idrisan mutuwa ce yayi ta Allah da Annabi, ba wai kashe shi aka yi ba, abinda suke tunani, dan babu wanda ya tunanin aka san haka. Daren ranar babu wanda ya samu rumtsawa, dan wannan shine a karan farko da dadewa mutuwa ba ta kwankwasa musu kofa ba. Mutuwa bata kwankwasa musu kofa ba. Babu abin da na yi masa. Cewar Dauda yana fuskantar matar shi da ke kan gado, shi kuma yana zaune a ƙasa a lokacin da suka koma ɗaki. Na san ba za ka aikata ba, an san ba za ka aikata haka ba, ta bashi amsa. Bari tabbatar da hakan, dan abin da ya kokarin yi maki, abin da na kudura kenan, sai na kashe shi. A'a, ka bar irin wannan tunanin, domin abin da mutum ya yi mana ba mu ne za mu yanke hukunci na rayuwar shi ba. Kai mutum ne na kwarai Dauda, kuma dan Allah karka canza daga haka. Murmushi yayi mata dan ya ji daɗin kalamanta, ya san wata rana ita ma za ta fara son shi. Babbaga musu kofa da ake yi kamar za a balle ta ne, ya katse musu hirar da suke yi. Tashi Dauda ya buɗe, sai dai da sauri ya ja da baya lokacin da suka yi ido biyu da mai babbaga kofar. Karasowa Jina tiya wajen su. Dauda ya mata umarni da ta koma bayan shi. Isa ne a gaban su, fuskar shi amurtake da kuma katuwar taɓarya a hannun shi. Dan Allah Isa, kai hakuri, ka kwantar da hankalinka, kar kai abin da zai sa ka nadama. Jina ce ke roƙon shi cikin tiya ɗururuwa da tsoro. Sai na kashe ka kamar yadda ka kashe Idrisa. Na faɗa maka ba ni na kashe shi ba. Ƙarya kake yi, ai ya faɗa mana abin da yake shirin yi wa wannan karuwar, shi yasa ka kashe shi. Kar ka ƙara zagar min mata. Don Allah Dauda, ba lokacin yin wannan rigimar bane. Jina ta faɗa, ganin mijin nata shi ƙoƙarin ƙara kunna wutar yake. Karuwa ce mana, idan ba haka ba, yaya za a yi ta shigo maka gida da cikin wani?
wani lafiyayyen naushi ya Dauda ya kai ma Isa a fuska, shi ma Isa bai wata ba ya kwada masa taɓaryar da ke hannunsa. A nan Dauda ya faɗi ƙasa, jini na zuba kamar famfo. Yadda taɓaryar Isa ya yi tare da saurin toshe bakin da ke ƙoƙarin fasa ihuwa da hannun shi, kuka jina take ganin mijinta a ƙasa baya motsi ga jini na zuba. Tsoro ya kama Isa, ya bar shi ɗan ya galaba akan shi, so yake yi ya kashe shi, amma kuma yanzu da ya aikata nadama ce fale yake yi, bai san me zai yi ba idan mutane suka san abin da ya aikata. Kashe dan uwansa na jini kuma tabbasa idan baba ya sani, ni ma sai ya kashe ni ko kuma in je kurkuku. A'a, ba zan bar hakan ta faru ba, hakan za ta faru ne idan mutane suka sani, ya faɗi yana kallon Jina kafin ya sa hannayen shi ya biyo ya shaƙe mata wuya. Ƙoƙarin ya kashe ta yake yi don kar ta tona masa asiri. Ƙara ma ƙure Jina yayi, ita kuma tari take ta yi, tana kokowar kwatar numfashi, sai dai shi ma kamar ana yi masa hakan, shi ma ji yayi ya kasa numfashi. Ga wata irin zufa da yake yi, jikinsa ya ɗauki wani irin zafi. Duk da wannan azabar raƙin sakin Jina yayi dan kashe ta shine mafita. Sassaucin makurar Jina ta fara ji, iskan shaka ta ji ta fara samu lokacin da Isa ya fadi ƙasa matacce. Gidan Bahaushe ya gida ne da zaka tarar da mace fiye da ɗaya, wato kishiyoyi. Kishiya kalma ce da ke girgiza da yawan mata. Hada miji da wata matar ko kuma wasu matan, hakan ba kowace mace bace ke da wannan jarumtar. Waɗansu suna kallon hakan a matsayin cin amana daga mazajensu idan suka ce za su ƙara aure, wanda har takan kai su ga sun nemi saki. A wannan lokacin ma da muke ciki, wasu matan kawo ƙarshen rayuwarsu suke yi ko na mazajensu. A wajensu kishi wani abu ne da bai dace ya wanzu ba a duniya, sai dai a wajen wasu matan ba haka bane. Ko da za a aure su suna sakawa a ransu mijin mace hudu ne, dole ne wata rana mazajensu su ƙara aure. Zaman kishiya yana iya zuwa da matsaloli, makirce-makirce, sarkulle da dai sauransu, kamar yadda zai iya zuwa gidan ya zama wani babban ahali, kishiyoyi su haɗe kansu su zauna cikin kwanciyar hankali. Bangaren Malam Shehu Baban Dauda ya yi sa'ar samun mata da suka kawata masa gida da kwanciyar hankali, kuma shi ma yana yin adalci a tsakanin matan. A wurin matan ya kasance ya miji na kwarai, sai dai matsalar tana wurin 'ya'yan shi ne, ba kamar mazan. Dan ya gaza a matsayinsa na uba, kuma hakan ta fara faruwa ne wata rana lokacin Dauda yana cikin mahaifiyar shi. Ziyara suka samu wata wani abokin mahaifin Dauda, mutumin babban malami ne wanda ya ƙaurin suna wajen warkar da cututtuka da yin duba. A ranar da malamin ya zo ya ta kallon mamar Dauda kafin ya ce, wannan yaron da yake cikin ki shi zai zama arzikin wannan ahali, yana tafi da alkhairai masu yawa, zai zama yaro mai farin jini, ki kula da shi kamar tilan kwan kazar da ya rage a duniya. Waɗannan kalaman da ya faɗa su suka yi tasiri a kunnuwan kowa da ke ƙauyen. Kowa a ƙauyen ya yarda da maganar malamin. Lokacin da aka haifi Dauda, Malam Shehu ya samu wannan masana'antar da ta yi sanadin ɗaukaka ahalin aka san su a kowane lungu da ƙauyuka. Nan fa kowa ya ƙara gaskata maganar malam, ana faɗin lalle wannan yaron da sa'a yake tafe. Daga ranar Malam Shehu ya ɗauki san duniya ya ɗora ma Dauda, ya fifita shi kan sauran 'ya'yan shi. Matan sun fahimci fifikon da yake nuna wa Dauda, amma ba su sanya komai a ransu ba, don sun san da gaskiya Dauda alheri ne gare su, tun da gashi ya sanadin arzikinsu. Sai dai ga yaran wani abu ne daban. Idrisa da Isa suka kasance ɗiyan farin a gidan, waɗanda suka kasance ɗiyan farin a gidan suka ɗauki karan tsana suka ɗora wa ƙanansu Dauda. Gani suke yi uban kamar ya daina son satin da dai aka haifi Dauda. Shi kuma Dauda natsuwar shi da kyawawan halayen shi suka sa yake da farin jini ga kuma ga sauran mutanen gidan da ma ƙauyen baki daya. Ƙiyar da ke tsakanin 'yan uwan gashi yanzu ta yi sanadin mutuwar Idrisa da Isa. Dauda kuma kwance cikin jini rai a hannun